بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم وبركة مدساك هلرا ونمجل سينامو دموجي كراتو أشل في مختصر زاد المعاد للتافي واللفر إمام أهل السنة والجماعة الشيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله رحمة واسعة وانديتك إيتا للتافي زاد المعاد في هدي خير العباد نا الشيخ العلامة الإمام ابن قيم الجوزية محمد ابن أبي بكر الدمشقي رحمه الله تعالى رحمة واسعة يومنا رانر جمعة 16 ga watan Jumada Tsani shekarar hijira alif da 442 wanda yazo daidai da 29 ga watan Janairu miladiya shekara 2021 muna karatu idan ba a manta ba a fasalin da yake bayani a cikin yakin Khaibar mun karanta har zuwa yadda mallan ya karantar da mu cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci Khaibar da yaki kuma har ma an yi rabon ganima a wajen wannan rabo na ganima annabi alaihi salatu wassalamu ya kasa ganima kashi 36 kowane kashi yana dauke da kashi 100 shi ya kama kashi 3600 wannan kashi 3600 sai ya kasa su kashi biyu kashi 1 kashi 1,800 kashi 1 kashi 1,800 wannan kashi na 1,800 sai ya dauki kashi 6 daga ciki wanda shine kashi 600 sai ya bayo masu dawaki domin dawaki 600 suka je sai ya bayo a dawaki 200 ne suka je dawaki 200 sai ya ba su 600 domin kowane doki mai kowane doki da mai dokin suna da kashi uku ne mai dokin yana da kashi 1 dokin sa kashi 2 uku sau 2 shine 6 da haka shi ya baka wannan uku ukun sau 200 shi zai baka 600 shi zai baka 600 don haka sauran kashi 1,200 kuma sai ya raba wa sauran mayaka mutum ɗaɗɗaya mutum 1,200 sauran kashi 1,800 tunda kashi 2 ya kasa sauran 1,800 din nan wanda ya ware shi kuma sai ya bashi saboda ɗoyiniyoyi na yau da gobe wanda suke faruwa a wajensa miskinai da fakirai da iyalan gidansa da zuriyar Banu Hashim da sauran dawainiya dai irin wacce take ta shugaba an fahimta ba don haka sai annabi alaihi salatu wassalam sai ya sanya wannan ganima ta zama gida biyu gida daya an raba wa mayaka irin yadda kamar yadda Allah ta'ala ya umarni bangare daya kuma shine wanda aka bar shi saboda dawainiyoyi na shugabanci ne da kullum gidan shugabanci da kuma abin da ya shafi dawainiyar fakirai da miskinai da ke iya tasowa annabi sallallahu alaihi wasallama kafin wannan lokaci na Khaibara ya fiskanci damoyi da barazana na talauci wanda za a dinga zuwa masa da kuka na neman taimako neman agaji kuma abu ya gagara bai samu ba to sai ya zama baitul mali yanzu ya samu wani kudi to mas'alar da muka tsaya a kanta shine shin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya raba wannan ainihin wato ganima gida biyu rabi aka raba wa mayaka rabi kuma aka bar shi
dan maslahar ci gaba da rayuwa da shugabanci. Shin wannan yana da alaka da yadda aka samu Khaibara ne? Domin Khaibara da farko da aka je Khaibara, ganoyi na farko an ci su ne da yaki. Da aka je karshe kuma sai suka sallama suka mika wuya sai aka yi sulhu. Wanda wannan sulhun sai ma waɗanda aka yaƙe su suka ga su ma da sulhun suka yi da yafe musu alkhairi. Da haka sai gaba ɗaya ma suka zo da neman wannan sulhu, aka yi sulhu Khaibar gaba ɗayanta ta zama ƙasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai shin Annabi alaihi salatu wasallam ya raba dukiyan nan kashi biyu ne bisa la'akari da haka? Rabi an ci da yaƙi, rabi kuma an ci da sulhu. Don haka rabin da aka ci da yaƙi a raba shi a matsayin ganima, tunda da yaƙi aka ci. Rabin da aka ci da sulhu shi kuma a bar shi don maslahar ainihin wato musulmai. Wannan mas'alar ita ce malam ya fara magana a kanta. Alƙur'ani mai girma ya yi ishara zuwa ga cewa dukiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same ta ba ta hanyar dawaki ba da makamai, wato ba ta hanyar yaƙi ba, to dukiya ce wacce Allah maɗaukakin sarki ya keɓe ta don maslahar musulmai. Ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alaihi min khailin wala rikabin walakinna Allah yusallitu rusulahu ala man yasha. Ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alaihi min khailin. Allah ta'ala ya ce abinda Allah maɗaukakin sarki ya kwararo wa manzansa na dukiya daga wanda suke kafirai, fama awjaftum alaihi min khailin wala rikabin, baku tada ainihin wato dawaki ba akan samun wannan dukiya, wala rikabin hakan nan baku tada wani abun hawa ba a dalilin samun wannan dukiya. To sai Allah ta'ala a gaba sai bayanin yadda za a raba irin wannan dukiya wacce ba a tayar mata dawaki da makamai ba. Sai ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al-qura falillahi walir rasuli walidil qurba wal yatama wal masakini kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Allah ta'ala ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al-qura, min da duk Allah ya koro wa manzansa daga mutanen garuruwa na dukiyar kafirai, falillahi walir rasuli walidil qurba wal yatama wal masakini. Sai Allah ta'ala ya raba wannan dukiya wabni sabili, sai Allah ya raba wannan dukiya tsakanin waɗannan bangarori guda shida, lillahi walir rasuli walidil qurba dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wabni sabili da matafiya. Sai aka sanya wannan dukiya da aka same ta ba ta hanyar yaƙi ba, wacce ta shigo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta irin wannan hanya, to ita dukiya ce da aka sanya ta baitul mali don maslahar musulmai. Amma dukiyar da kuma aka same ta hanyar yaƙi ita ce ake cewa ganima. Allah ta'ala sai ya kasa ta kashi biyar. Kashi ɗaya daga ciki shine na maslahar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran ɗoyinoyi na addini. A kashi hudu kuma a raba mayaka. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli walidil qurba wal yatama wal masakin wabnis sabil. Waɗannan sai Allah ta'ala sai ya hada su a cikin kashi ɗaya bisa biyar khumusi na ganima, amma kashi hudu na ganima a raba mayaka. Shi kuma wancan fai'u dukiyar da ta zo ba ta hanyar yaƙi ba, ita kuma gaba ɗayanta ne aka ware ta wa Allah, wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah kansa da manzansa da kuma marayu da miskinai da matafiya da kuma makusantan Annabi sallallahu alaihi wasallam danginsa. An fahimci wannan? To idan har ya zama na cewa dukiyar da Annabi alaihi salatu wasallam zai samu daga wajen kafirai, ana kallanta ta wannan fuskokin guda biyu, shin ta da yaƙi ta zo ko kuma ba da yaƙi ta zo ba? Inda yaƙi ta zo za a raba ta mayaka, in ba ta hanyar yaƙi ta zo ba kuma za a ajiye ta don maslahar musulmai, a raba ta wa ainihin waɗanda Allah ya ambata a raba musu.
a ci gaba kuma da kulawa da maslahar musulmai da ita. To wannan mas'alar ce, sai malam yace zan koma baya kadan. Ko qala al-Baihaqi, kun ga wajen da yace wa qasama Khaybar ala 36 sahman kullu sahmin 100 sahmin fa kana lahu wa lil muslimina nisfu wan nisfu al-akhar li nawaibihi wa ma yanzilu bihi min umuri al-muslimina. Sai yace qala al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala yace wa hadhihi Khaybar futihat shatruha, ko Khaybar mun batta kan ba za ta juya ba, wa hadhihi Khaybar futiha shatruha unwatan wa shatruha sulhan. Malam Baihaqi yace ita wannan gari na Khaybar, wannan gari na Khaybar an bude rabin sa anwa ko unwa da karfi da makami da yaki, wa shatruha sulhan an bude rabi kuma da sulhu kamar yadda muka ji a tarihin yadda abun ya faru. Fa qasama ma fataha unwatan, sai Annabi sallama sai ya raba gurgudan abun da ya bude da karfi, sai ya raba ahlul khumus wal ghanimin, sai ya raba shi yanda Allah ta'ala yace masu khumusin nan da Allah ya ware musu a ganima da kuma sauran mayaka sune al ghanimun. Sai manzon sallama sai la'akari wa rabin la'akari irin na ganima, kaso irin na ganima, wa azala ma futiha sulhan, sai kuma ya ware gurgudan abin da aka bude da sulhu, linawaibihi domin bukatu masu tasowa, wa ma yahtaju ilaihi da abin da zai bukata nan gaba, min umuril muslimina na al'amuran musulmai. An fahimta? Yawwa. Malam Baihaqi sai ya dubi wannan rabawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi ta wannan fiska. Ya raba rabi ne saboda rabin Khaybar yaki ne rabi sulhu. Sai ya zama rabin yaki na masu na mayaka ne. Rabin na sulhun kuma shi kuma na abin da Allah ya umarce shi da shi ne. Wa hadha bina'an minhu, sai malam yace wannan fa Baihaqi ya fada ne yana mai ginawa, ala asli madhhabi Shafi'i, akan asali na madhhabar Shafi'iyya, annahu yajibu qasmul ardil muftataha unwa, cewa wajibi ne a raba kasar da aka bude ta da yaki a madhhabar Shafi'iyya. Duk kasar da aka bude ta wanda kasar da aka karbe ta da yaki, to wajibi ne dukiyar da aka samu a wannan yakin a raba shi rabon ganima. Sai malam yace wa man ta'ammala, amma wanda duk yayi la'akari, tabayyana annaha kulluha unwa, zai fahimci cewa dukkan Khaybar an bude ta ne da yaki, ba da sulhu bane da yaki ne. Wa hadha huwa as-sawab alladhi la shakka fihi, wannan shine daidai din da babu shakka a cikin sa. Abinda malam yake nufi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci waɗannan ganuwoyi da yake, sai da yaje ganuwa saura bai fi uku ko bago biyu, abinda yafi shahara ma yafi inganci ganuwa biyun karshe ne, sulhu yazo su din ma kuma ai da yake aka ji. Ai dukiyar da aka same ta ba ta hanyar yaki ba. Allah ta'ala cewa yace ma aujaftum alaihi min khailin wala rikabin, ba kuma ingiza wani doki ko abun hawa ba akai. To wannan kuma an tashi an tafar Khaybar, an je kuma an yi yaki, to tunda duka garin ne dan wani bangare kawai sun mika wuya an yi sulhu, ai ba za a ce ba yaki ba, an yaki. Don haka ai razana suka ji da abin da ya faru kafin su suka mika wuya. Haka malam yace zancen daidai shine Khaybar an bude ta ne da yaki, ba za a ce an bude ta da sulhu ba, mika wuya ne bayan wahala. Wal imam mukhayyirun fil ardi, malam Ibn al-Qayyim yace shugaba na musulmi yana da zabi, fil ardi dangane da ainihin kasa da aka same ta ta hanyar yaki, baina qasmiha wa waqfiha, tsakanin ko ya raba ta wa mayaka ko ya waqafin ta wa maslahar musulmai. Ibn al-Qayyim yana ganin cewa
ba kamar mazhabar Shafi'iyya. Mazhabar Shafi'iyya in dai an bude da yaki to sai dai a raba ta ganima, shugaba ba shi da ikon ya ajiye ta dan maslahar baitul mali. Shi kuma Ibn al-Qayyim yace zancen daidai shine shugaba yana da zabi, ko da yaki ya bude gari to in ya ga dama ya raba dukiyar rabon ganima, idan ya ga dama kuma ya ware ya ajiye dukiyar ya yi waqafin kasar. Waqafin kasar shine abin da za a dinga samu na haraji da amfanin gona na kasar, wannan dukiyar ta dinga tafiya a maslahar musulmai, shine an yi waqafin kasar kenan. Domin shi waqafi shine a tsare asali, a dinga amfana da amfanin da asalin yake bayarwa. To shugaba yana da zabi ya raba wannan ainihin wato dukiyar wannan kasa, wa waqfiha da kuma waqafar da ita, wa qasmi ba'dha wa waqfi ba'd, da kuma ainihin wato raba wani sashi da waqafin wani sashi, duk wannan da masa ce. In ya ga dama duk ya raba ta, in ya ga dama duk ya waqafin ta, in ya ga dama ya raba ta, ya raba wani ya kuma yi waqafin wani. Wa qad fa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-anwa' ath-thalatha, mala yace kuma dukkan wannan nau'i ukun annabi alaihi salatu wassalam ya aiwatar, ya raba din, ya kuma yi waqafin gaba daya, sannan kuma ya raba biyu. Fa qasama quraidata wan nadir, abinda aka samu a yakin banu quraiza da banu nadir, annabi alaihi salatu wassalam ya raba shi rabon ganima. Wa lam yaqsim makka, amma bai raba makka ba, abinda aka samu a fatahu makka da aka bude makka, dukiyar da aka samu bai mata rabon ganima ba. Wa qasama shatra khaybara wa taraka shatraha, yazo kuma a khaybara ya raba rabi rabon ganima, ya bar rabi kuma waqafi wa al'ummar musulmi. Shine mallan yake nufi yake cewa annabi sallama yayi duk ukun nan, dukiyar da aka samu a banu quraiza da banu nadir ya mata kason ganima, dukiyar da aka samu bai wani waqafi da ita ba, kason ganima yayi gaba daya, dukiyar da aka samu a fatahu makka yayi waqafin ta ne bai mata kason ganima ba, dukiyar da kuma aka samu a khaybara ya raba ta biyu, ya mata kason ganima rabi kuma yayi waqafin ta. To mallan ya gama wannan zancen sai ce wa lam yagib min ahli al-hudaybiyyati illa jabiru fa qusima lahu ko fa qasama lahu, ba wanda yayi fashi wanda daga cikin waɗanda suka hadarci sulhin hudaybiyya, ba wanda yayi bai je khaybar ba a cikin su sai jabir, shine kawai bai samu zuwa ba. Fa qasama lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware masa kashin sa tare da hakan din. Wa kadima alaihi Ja'faru wa ashabuhu, a can bayan an gama yaki an zo rabon ganima, sai ga Ja'far ibn Abi Talib wa ashabuhu da abokan tafiyarsa da tawagarsa, wa ma'humul ash'ariyun, suna tare da ash'ariyawa. In ba ku manta ba, a can baya tun kafin annabi alaihi salatu wasallam hijira zuwa Madina, da matsi yayi matsi ya tura sahabbansa zuwa Habasha. Ja'far ibn Abi Talib tun lokacin ya tafi Habasha da shi da tawaga, tawagar farko sun tafi, tawaga ta biyu sun tafi Habasha, tawaga biyu ne suka tafi Habasha, wasu sun daddawo Madina da kadan kadan, amma dai da dama suna can bisa jagorancin Ja'far basu dawo ba. Sai da suka ji labarin zuwansa Khaybara alaihi salatu wassalam, sai suka tattaro gaba daya. To suna can a Habasha akwai Abu Musa al-Ash'ari, da yanzu mallan yace Ash'ariyun, Abu Musa al-Ash'ari da yan uwansa Ash'ariyawa, irin su Abu Amir, irin su Abu Ruhum, irin su Abu Burda, duk Ash'ariyawa ne, sun fi mutum 50. Mutanen Yaman ne suka fita don tafiya a yankin Sham, sun hau kwale-kwale sai jirgin ruwa, sai ruwa ya dinga yawo da su, ruwa ya dinga kada su ba yadda suka nufa ba, sai da ruwa kai su bakin gabar Habasha ya watsa su a wajen.
sai suka fice suka hau tudu a Habasha. Sai suka tafi wajen sarki, sai suka tadda Ja'far da sauran tawaga a wajen sarkin Habasha. Sai suka yi maja, suka haɗu da su. Sai ake ce musu Ahlus Safina. Ahlus Safina mutanen kwale-kwale, mutan jirgin ruwa. To da Ja'far zai tafi zuwa Khaibara, sai ya tattaro duka hadda wa'innan Ash'ariyawa su Abu Musa. Sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Khaibara. To waɗannan zuwan wannan tawaga ya faranta ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙa. Da ya ga Ja'far da tawagarsa kuma ya ga waɗansu ma baƙi masu yawa sama da mutum 50 bisa jagorancin Abu Musa al-Ash'ari, duka Ja'far yana tafe da su. Da Asma'u bintu Umais, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma adri bimadha afrahu bi fathi Khaibara aw am bi qudumi Ja'far. Ban san da me zan yi farin ciki ba yau, da jin dadin mun bude Khaibara ko kuma da farin cikin zuwan Ja'far da jama'arsa. Waɗannan Ash'ariyawa su Abu Musa, malaman tarihi suka ce a wajen su aka fara ganin mika hannu ay musafa. Da suka zo a lokacin sai aga suna mika hannu suna musafa, suna da sabai ba su san wannan ba, suna mika hannu suna musafa, suna musafa. Mutane ne waɗanda suna da falala sosai, suna da daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, ya kuma ɗaukake su, ya kuma daraja su. Allah ya ba su karatun Alkur'ani, ta yi ne masu murya ta karatun Alkur'ani. Shi yasa Abu Musa al-Ash'ari da yana karanta Alkur'ani, Annabi alaihi salatu wassalam yana jin daɗi, har yakan ce kai ko Abu Musa, Allah ya maka zaƙin murya, garayar murya, irin yadda Allah ya yi wa iyalan Dawud, Annabi Dawud garayar murya mai zaƙi. Da yana karatun Alkur'ani, karatu mai daɗi, Allah ya ba su murya Ash'ariyawa. Kuma suna da wata ɗabi'a wacce idan ana zancen su ake faɗanta. Ash'ariyawa a wajensu aka fara ganin ajo. Ajo irin nasu shine a lokacin da aka shiga wahala, wani yana da shi da yawa, wani yana da kaɗan, wani ba shi da shi, kuma marasa shi ɗin su suka fi yawa kamar Najeriya. To su yadda suke yi shine sai kawai sai a yi maja, duk sai a kwakwa sai kwaɓa abin da yake da shi, kowa sai ya zuba abin da yake da shi. Idan an zuba an hada sai a raba, shikenan sai kowa ya samu. Da haka su misali ne, su misali ne a ayyukan alkhairi, misali ne su a ayyukan alkhairi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yabar su da ayyukan alkhairi. Sun kawo kyawawan ɗabi'u cikin al'ummar musulmi a wannan lokacin, sun kawo kyawawan ɗabi'u garin Madina Ash'ariyawa. Asma'u bintu Umais hadda ita zo ta tana bada labari, tace ta shiga wajen Nana Hafsa matar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ya shiga wajen, sai ya ga Asma'u, sai ya ce da yashi, sai ya ce da Hafsa, wace ce wannan? Sai ta ce masa Asma'u ce. Sai ya ce Asma'u, yace mun riga ku hijira, mun fi ku kusa da cancanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun je kuna ta zauna a can. Tace sai raina ya ɓaci, me yasa Umar zai gaya mun haka? Zai mun kuri da cewa sun riga mu hijira, sun fi mu cancanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace sai na kasa mallakan zuciyata, sai na ce da shi, kun riga mu hijira amma kun yi tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ci da ku, ya shayar da ku, ya ba ku ilimi, ya ilmantar da ku, ya rarrashe ku, mu kuma mun yi rayuwa cikin baƙin ciki da damuwa da tashin hankali da barazana da tsangwama
saboda Allah da manzansa. Tace kuma sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda kan ta ku samu annabi alaihi salatu wassalam tace kaji abinda Umar ya gani ke mai kika ce masa kaji abinda nace masa sai yace ai be fi ku cancanta da ni ba shi da yayin hijira shi da jama'ar sa sau daya ku da kuka yi hijira sau biyu sai rarrace ta wato wannan ga ashe shi musulunci karkare na aikin alkhairi duk darajar Umar din nan yanzu sai gashi a gaban Asma'u bint Umais sai gashi annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna tafi Umar daraja ta wata fiskar shi da ya hijira sau daya ku da kuka yi hijira sau biyu mun karanta a wancan satin irin yadda annabi alaihi salatu wasallam yake son sahabbansa kuma kowa yake da daraja da mutunci a idansa kuma yake kokarin sanya musu su a tsakanin su darajar junan su kuma wannan yana nuna maka cewa shi a musulunci duk aikin alkhairi karkare na shi duk irin damar da Allah ya baka ta aikin alkhairi to kar kai wasa da wannan damar ka nemi aljanna da ita saboda Allah baya raina aikin alkhairi babbar musiba ga musulmi shine a ce bashi da wani alheri tare da shi kai ba ibada ba kai ba sadaka ba kai ba fadan kalma mai dadi ta nusar da mutane ba kai ba biyayya wa iyaye ba kai ba kyautatawa makauta ba kai ba girmama bako ba ta kowace fiska aka duba ka ko ta ibada ko ta mu'amala ko ta ladubba baka da kyau ba alkhairi tare da kai to wannan shine mugun musulmi amma musulmi na kwarai shine musulmin da bai rasa wani aikin alkhairi da ya runguma ba koda a ce shi kadai ne ka dawoma akan sa kake yin sa to Allah madaukakin sarki baya raina aikin alkhairi zai karba yayi maka godiya kuma har ya baka aljanna shi yasa Umar da yayi hijira sau daya darajarsa tana nan ta yayi hijira sau daya sannan haka waɗanda suka hijira sau biyu su ma hijirarsu sau biyun ga ta nan an sanya ta a ma'auni har ta fi hijira sau ɗaya saboda sun tafi Habasha saboda Allah suka je suka yi zaman kewa na shekaru sannan daga Habasha suka tafi Madina shine hijira biyun don haka al'amari yayi daɗi sosai wa annabi alaihi salatu wassalam zuwan waɗannan bayin Allah Malam yace wasamathum ra'atun min al-yahudi fi dhira'i shatin ahdathu lahu wata mata sai ta sa masa guba daga cikin yahudawa wata mata ce ba yahudiya ana ce da ita Zainab bintul Haris sai ta sanya manzo Allah sallama guba a cikin dhira'in akuya in an ce akuya an ce shatun to ba ana nufin akuya mai jafata da muka sani ba kadai tana shiga cikin sunan shatu amma da rago da tinkiya da taure da akuya duk a larabci ana ce musu shatu kawai dai karamar dabba annabi alaihi salatu wassalam yafi son karamar dabba yafi son naman karamar dabba kuma naman karamar dabban ma yafi son kafar annabi sallama akan an gasa akan ciri kafa sai a bashi alaihi salatu wassalam ta tambaya me yafi so sai suka ce mata kafa yafi so sai ta barbada guba a cikin naman sai ta bada da yawa a kafar wacce za ta bashi to shine mala yace wasamatu imra'atun min al-yahudi wata mata daga cikin yahudawa sai ta sanya masa guba nan samatu shine daga as-summu guba an gane wannan mimu din anan samatu sai ka abunan sai ka bashi da karkan shidda bi takhfif in ka sa shidda zai samatu ta sa masa suna kenan eh samatu sai ta sanya masa guba fi dhira'i shatin abinan a kafar dhira'in akuya ahadathu lahu wanda tayi masa kyautar shi annabi alaihi salatu wasallam ya karba
aka yayyanka sahabbai aka dan tattaba. So wasu wadanda suka ci suka hadiya, wasu hatta yi ajalinsu, wasu sun yi jinya, wasu kuma sun rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ya fara ci ya yaga yana taunawa, sai zira'in sai ya mashi magana, sai ya ce tare da ni akwai guba. Sai Annabi sallama sai ya ajiye, sai ya tofar, sai ya ce kowa ya tofar da nasa. Waɗanda suka hadiya sune wasu suka yi jinya, wasu kuma suka rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bakacin wanda suke nan gaba daya duk kewayen nan ilahirin wannan wurin a tattaro musu, kar kowa ya tafi. Aka tattaro su duka Yahudawa. Yace waye ubanku? In na tambaye ku za ku gaya mun gaskiya? Suka ce za mu gaya ma gaskiya. Ce waye ubanku? Sai suka ce wane? Sai yace ƙarya ne. Ubanku shine wane? Alamar ba za su yi gaskiya ba kenan. Kar ku sake mun ƙarya. In nayi muku tambaya za ku faɗi gaskiya? Suka ce za su faɗi gaskiya. Su waye ƴan wuta? Suka yi shiru suka ce su ne, daga su kuma sai ku. Ku biyo baya. Ya ce ƙarya kuke, ku ne ƴan wuta masu dawama a wuta. Wane ne ya sa mun guba? Ai, me kuka sa a cikin naman nan? Sai suka ce guba ne. Me ya sa kuka sa? Sai suka ce idan ƙarya kake za ta kashe ka mu huta, idan gaskiya kake kai Annabi ne ba zai cutar da kai ba. Sai ya ji daɗin wannan al'amarin, sai ya yafe musu sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Shine malam ce falam yu aqibha, bai mata hukuba ba, sai ya yafe mata. Wakila wasu suka ce qatalaha ba'da ma mata Bishr ibn al-Barra ibn Ma'rur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe wannan mata amma bayan sahabinsa Bishr ya mutu. Bishr ibn al-Barra cikin sahabbai ya rasu saboda wannan gubar. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya sa aka kashe ta kisasi, amma ba wai lallefin da ta yi masa ba, laifin da ta yi masa ya yafi. Shi sai riwayoyin da suka zo cewa bai kashe ta ba suna nuni ne izuwa ga a laifinta na sa guba bai kashe ta ba, da wannan laifin, da laifin sa guba bai kashe ta ba. Amma riwayoyin da suka zo cewa ya kashe ta, wannan kuma da laifin mutuwar wani kisasi. Wa kana baina quraishin tarahunun, su kuma quraishawa a can Makka tsakaninsu suna can suna gasa, suna gasa. Minhum man yaqulu, cikinsu akwai mai cewa yadhharu Muhammadun wa ashabuhu, Muhammadu da mutanansa ne za su yi galaba. Nan yadhharu ay yaghlibu, adh-dhuhur bi ma'na al-ghalaba. Wasu suna cewa Muhammadu da jama'arsa ne za su yi rinjaye. Wa minhum man yaqulu, cikinsu akwai mai cewa yadhharu al-halifani wa yahudu Khaybar, halifani wato abokan amana na mutanen nasu na abinan na Qurayshawa da mutanen Khaybar su ne za su yi galaba. Wato kamar tsakaninsu akwai debate ne kenan, kamar irin yadda mu ake ɗorawa kasan-kasan kaza. To shine sai suka yi, suna can suna wannan gasar. Wasu suna cewa Muhammadu ne zai yi nasara, wasu suna cewa mutanen Khaybar ne za su yi nasara. Wa kana al-Hajjaj ibn Ilat as-Sulami kad aslama wa shahidaha, akwai wani sahabi da ake ce da shi al-Hajjaj ibn Ilat as-Sulami dan kabilar Banu Salama, ya musulunta. Wa shahidaha, kuma ya halarci Khaybara. Thumma dhakara qissatahu, sannan sai malam mai babban littafi ya ambaci labarinsa. Shi mai karamin littafin sai ya barka a wajen haka, bai maka labarin ba. To shi ne nake mamakin malam. To shi wannan mai karantawa, in aka ce wa dhakara qissatahu sai aka barka haka, kai ba baka labarin ba. In baka san yadda zaka samu zatul ma'ad ka karanta labarin ba, yanzu
yanzu an saka abin nan kinan karatu ya abin nan yayi tawaya shi wannan Al-Hajjaj ibn Ilat mutumin Makka ne ya musulunta ya tafi Khaybar da yazo Khaybar aka yaki aka gama yaki aka yi rabon ganima bayan an yi rabon ganima sai ya ga lalle abin da yafi kamata da shi shine ya tafi Madina shi ma yaje ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to amma yana da dukiya a Makka yana da kudi da gwalagwalai kuma suna hannun matarsa wala Allah ko tana hada-hada ne kuma ya sallama a hannunta take masa hada-hadar kasuwanci ko kuma ita ce bankin sa ma'ajiyar sa asusun sa ko kuma mijin ta ce ne Allahu a'lam dukiyar da tana hannun matarsa ai akan samu ko eh duk abin da yake bukata sai ya ce hajiya ba ni kaza eh zaman lafiya ne kuma Allah da mu sai zaman lafiya zaman lafiya ne shikenan sai yi tunanin ya koma Makka ya je ya debo dukiyar sa amma yanzu akwai yuwar in ya koma Makka to zai fuskanci matsala sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya roki alfarmansa ya ma'aikin Allah ina da dukiya a Makka ina da gwalagwalai a hannun matata ina son in je Makka in dauko in dawo amma ina son ne gaggawa na riga labarin isa amma in naje zan yi wani zance idan ka amince mun don na tsira da dukiyata da rayuwata Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce na amince maka kaje abunka sai tafi yana zuwa Makka ya shiga wajen matarsa ina kike gani tattara mun hallara mun duk ilahirin dukiyata duk abin da kika sani nawa ne hada yau me gida me ya faru sai ya ce ai abun farin ciki ne ya same mu ai Muhammadu a can Khaybar an kama shi fursunan yaki dauri kuma suna nan ma sun sha alwashin Makka za a zo a kashe shi sai an yi bikin kashe shi a Makka dukiyarsu kuma an kakkama mutanansa an wasu an kashe su wasu sun gudu sun watse sun tarwatse yanzu an kakkama dukiya an yi gwanjanta sai nake so in je gaba ɗaya dukiya ta in siyo kayan gwanjan da aka yi na Muhammadu da mutanansa tace a mai gida mun yi samuwa farin ciki dariya har kunni ka san zance a wajen mata kankace me ya shiga gari zance mutanen Makka sai murna sai farin ciki an kama Muhammadu ai shikenan yaki ya fitana ta kare an kama shi an tarwatsa su shikenan waɗanda suke masu imani a garin Makka irin su Abbas hankalin su ya tashi ba dan kadan ba Abbas ya damu ya kasa tsaye kasa zaune kasa bacci mata tana ta hallara dukiya mijinta Al-Hajjaj Abbas da ya kasa hakuri sai ya tashi bawansa yace ka je ka samu Al-Hajjaj a gida ka ce da shi ya ji tsoron Allah wannan magana da yake faɗa gaskiya ne Allah ba zai fasa alƙawarinsa ba bawan ya je samu Al-Hajjaj ya ce Abbas ya aiko ni labarin da ka zo da shi din nan menene hakikanin labarin sai ce ka ce masa ya bani lokaci zan zo na same shi akwai magana bawa ya koma ya je sanar da Abbas daga nan Abbas suka ce sai ya canza irin damuwar da ya shiga sai alamu suka nuna cewa ya canza ya fahimci cewa akwai labari mai faranta rai sai ya bada lokaci wa Hajjaj ya zo shi suka kebe ya ce me gaskiyar labarin da ka zo mana da shi sai ce ba gaskiya ba ne farfaganda ce zancen gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ni na musulunta kuma ina tabbatar maka cewa ya ci Khaybar da yaki an yi ganima an raba dukiya ba a taba dukiya ma irin wannan ba sannan ina tabbatar maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yayi mata ma yayi aure ma a wajen shine in zo in tattara dukiyata
nima na gudu in tafi Madina tsira da dukiyata da kuma rayuwata. Abbas yace haka ne, yace haka ne, yace to magana ta kare ce, amma ka kama bakinka daga nan zuwa kwana uku. Bayan kwana uku ka ga dama ka sa a gidan radio. Kuma haka akai ya tattara dukiyar sai kama hanya ya fice, sai da ya fice zance sai ya fito. Ai gashi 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 zance kam al'amari ba haka haka yake ba. To shine malam ya ce wa kana al-hajjaj ibn ilat al-sulami, al-hajjaj ibn ilat al-sulami kad aslama ya musulunta wa shahidaha ya halarci khaybara thumma zakara qissatahu, sannan sai ya ambaci wannan labarin da na baku a takaice. Wa fiha min al-fiqh al-qital fil ashhur al-hurum, malam yace cikin yakin khaybara akwai abin da za mu dauka na hukunce hukunce kamar yadda malam ya saba. In yazo da yaki sai ce to abin da za a tsinkaya a cikin yakin na hukunce hukunce, sai ce to a cikin yakin khaybara za mu tsinci al-qital fil ashhur al-hurum, wato halaccin yaki a watanni masu alfarma. Muna da watanni masu alfarma na musulunci, Shawwal, Dhulqa'dah, Dhulhijjah, afwan ko Shawwal abinan Dhulqa'dah, Dhulhijjah, Al-Muharram da kuma Rajab. Dhulqa'dah, Dhulhijjah, Al-Muharram sai kuma Rajab. To yanzu wannan yakin Khaybar ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ne a Muharram shekara ta 7 bayan hijira. To shine malam yace za mu tsinkayi fiqhun halaccin yaki a watanni masu alfarma, li'annahu kharaja ilaiha fil muharram, saboda ya fita zuwa Khaybar ne a watan Muharram. To kaga wanda yake karanta iya takaitaccen wannan littafin ba zai fahimci wannan gabar ba. Asalin malam Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama, wannan ba ra'ayinsa bane, domin abinda wannan karatun yake nunawa cewa a dalilin yakin Khaybar ya halatta ayyaki a wata mai alfarma. Alhalin mun sani Alkur'ani mai girma yana cewa ya ayyuhallazina amanu la tuhillu sha'airallahi wala ash-shahral harama wala al-hadiya wala al-qala'id. Allah yace la tuhillu sha'airallahi wala ash-shahral haram, kar ku halatta dokokin Allah da ya haramta, wala shahr al-haram haka karku halatta wata mai alfarma. Wannan ayat tana cikin suratul ma'ida. Suratul ma'ida din nan ita ce kusan sura ta karshe da ta sauka, ko ayoyin ta galibi sune na karshe karshen sauka. A bayan su ba saukar da hukunce hukunce ba, bayan ma'ida ba saukar da hukunce hukunce ba, balle a ce an shafe wannan dokar ta wato hanin keta alfarmar wata mai alfarma. Kuma tsohuwar doka ce tun Bakara Allah ta'ala ya haramta wato yaki a wata mai alfarma. Yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabiru, suna tambayan ka wata mai alfarma dangane da yaki a cikin sa, yace ka ce da su qitalun fihi kabirun, yaki a cikin sa al'amarin sa mai girma ne a wajen Allah. Wannan tun Bakara. Tsakanin wannan ayar da suratul ma'ida kusan shekara 8, amma idan ma aka sake maimaitawa la tuhillu sha'airallahi wala ash-shahral haram, kar ku halatta wata mai alfarma. To idan aka ce yakin Khaybar ya halatta wata mai alfarma, to an rushe ayoyin nan kenan a dalilin wannan yakin. Malam Ibn al-Qayyim da ya kawo wannan zancen sai ya ce zance mai inganci, ba a halatta yaki a wata mai alfarma ba. Yakin Khaybar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi shi a watan Muharram ba, ya fita dai a Muharram, amma a Safar aka yi shi. A ƙarshen Muharram ya fita aka yi yakin a Safar, dan haka bai keta alfarmar watan Muharram ba. Sannan kuma yace duk yakukuwan da ake kawowa misali na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaki a Shawwal, a Dhulqa'dah, ko ya yaki a Dhulhijjah, duka yace wannan yakin takala ne, takalarsa aka yi. Wannan yakin difa'i ne, yakin kariya ne. Yakin kariya kuwa dole yadda ka samu kanka haka za ka yi shi.
dan ba za ka zuba ido kana kallo a kashe ka ba dan haka idan idan takala ne to wannan ko a wata mai alfarma ne za ku tashi ku kare kanku sai ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba faran yaki a wani wata cikin watanni masu alfarma ba har khaybar a safar akai ba al-muharram ba to kun ga tunda ra'ayin malamin al-qayyim a cewa baya halatta a keta alfarmar wata mai alfarma to idan muka bar karatun a haka kamar kenan wannan shine ra'ayin malam cewa yakin khaybar ya nuna halaccin yaki a wata mai alfarma wa min ha daga ciki qasmul maghanim lil farisi thalathatun wa lil rajuli sahmun daga cikin abin da za mu tsinkaya akwai rabon ganima mai doki yana da uku dokin sa biyu shi daya walil rajuli sahmun mai tafiya kafa kuma wanda ba shi da doki kenan shi kuma yana da ainihin wato yana da kashi daya wa minha annahu yajuzu li ahadil jayshi idha wajada ta'aman an ya'kulahu wa la yukhammisuhu li akhdh ibn al mughaffali jirab al shahm alladhi dulliya yawm khaybar nan dulliya ba wulliya ba wuri na naga wawon ne wulliya amma dulliya ne daga ciki annahu yajuzu li ahadil jayshi wa yana halatta ga ɗaiɗaikun runduna idza wajada ta'aman idan mutun ya samu abinci a wajen yaki an ya akulahu ya ci baya daga cikin gululi dan mutun ya samu abinci a wajen yaki ya ci baya daga gululi amma duk wani abu ba abinci ba in ka dauka ko igiyar takalmi ne ka dauka gululi wala yukhammisuhu kuma ba bukatar sai wannan abincin sai an masa kason ganima yukhammis shine a kasa kashi biyar kashi ɗaya na Allah da manzansa da makusata da marayu da waye da sauransu da Allah ya lissafa in ya sauran kuma na masu yaki abinci ba a masa wannan abincin da kawai ready ci kawai za a yi baya shiga cikin wannan kaso shine wala yukhammisuhu li akhdh ibn al mughaffal malan yana hujja da daukan Abdullah ibn al-Mughaffal jirab ash-shahmi wato abinan rarita jakar kitse alladhi dulliya yawm khaybara wanda aka wurgo ranar yakin khaybara wato ta bayan ganuwa sai kawai aka cillo wata jaka jirab shine jaka ce ta fata wanda suke sa abinci ko wani abu aka ciki to sai aka wurgo to kitse ne a cikin ta kawai sai ya rubka wannan salma yana gani bai masa magana ba sai suka ce in dai abinci ne to baya cikin gululi kenan tunda bai masa magana ba wa min ha daga ciki nan fa abincin ready kenan abinci wanda ci za a yi ba buhuna suna cikin dukiya wa min ha daga ciki annal madada idha lahika ba'da al-harbi madadi wato tawaga da suka zo tawagar da suka zo suka dadu a cikin mayaka su ne madadi tawaga da ta biyo baya a cikin mayaka idza lahika ba'da al-harb idan suka iso mayaka bayan an gama yaki la yushamu lahu to ba a daukan irin wannan wanda yazo a cikin wannan tawaga ba a daukan kashi a bashi na ganima illa bi iznil jayshi sai da iznin sauraron runduna li'annahu kallama ashabahu fi ahli as-safina domin annabi sallama sai da yayi magana wa sahabbansa dangane da wannan ahli as-safina bakin nan da suka zo daga habasha an ce musu ahli as-safina nayi bayani da su yawa sai da ya tambaye su musan musu ne suka laminta a san musu tunda basu sami yaki ba sun zo an gama komai saura rabon ganima sai ce musa su a ciki suka ce a sa su a ciki wa min ha daga cikin abin da zamu tsinkaya تحريم لحوم الحمر الإنسية حرمتن نامن جاكونن جدا وعلل بأنها رجس كما النبي صلى الله عليه وسلم ياي بيان دليل حرمتن يتي رجس واتو كزن تاتي چوتاتي نامن جاكين جدا چوتاني وهذا مقدم على من علل بغير ذلك ما ليتي كما ذا أقبات دوانن تعليل النبي صلى الله عليه وسلم أكن دواني تعليلي duk wanda ya zo da wani dalilin da yasa aka haramta naman jakin gida to na manzon Allah sallama ya gabace shi ka kauli man kala kamar fadin mai cewa innaha lam tukhammas
wai an hana ne saboda sun yi gaggawa bararrakawa ba a kasa shi kason ganima ba shi yasa aka hana su ci aka ce su zubar wasu suka ce a a wasu suka ce a a innaha ta'kulu al'azira ai saboda tana cin jakin saboda yana cin yana cin abunan ne bayan gida yana cin kashi kashin mutane yake bi a bayan gida yake ci dan haka shi yasa aka ce aka hana ci to amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace rijisun shikenan shi kansa kazanta ne cuta ce ko kuma wanda yake cewa ma a abin da yasa aka ce kar a ci saboda ana hawa ne a dora masa kaya idan aka mayar da shi dabbaci kuma to za a rasa abin daukan kaya to kaga in haka ne sai a ce yanzu za a iya ci kenan tunda ga akoro kura haka tunda Annabi alaihi salatu wasallam yace kawai rijisun kawai kazanta ne shikenan magana ta kare yayi hukunci wa minha daga ciki jawazu aqdil muhadana aqdan jaizan daga ciki zamu fahimci cewa ya halatta a kulla sulhu amma sulhu wanda kowane bangare yake da mallakar warwarewa a kowane yaushe shine aqdun jaiz in ka ji a akadi an ce akadi jaiz wato yarjejeniya wacce kowanne ɗaya yake da ikon warware ta a dallasan da ya ga dama shine aqdun jaiz kishi yasa aqdun lazim akadi na dole wanda shin an kulla shi ɗaya bangare ɗaya ba shi da ikon warwarewa sai da yadda ɗaya to ya halatta wajen kulla sulhu a kulla kulli jaizi lil imami fasxuhu mata sha'a shugaban musulmai ya iya ya rusa sulhun san da ya ga dama saboda Annabi sallama ya kulla sulhun sa da mutan Khaybara akan cewa duk lokacin da ya ga dama zai rusa wannan sulhu kuma suka yadda akan haka wa minha daga ciki kuma jawazu ta'liqi aqdi sulhi wal amani bi shart halaccin rati sulhu da zaman lafiya akan wani sharadi Annabi alaihi salatu wasallam ba ku manta ba da ya kulla sharadi da mutanen Khaybara na sulhu sai yace za su iya daukan dukiyar su gargadon abin da raƙumi zai iya dauka amma ba za su dauki me zina yawa zinare da azurfa da makami ba to ya halatta irin wannan sulhu da sharadi wa taqriru arbabit tuham bil uquba da kuma wato hukunta waɗanda ake tuhuma da uquba da azaba anan a wannan yakin Khaybar zamu fahimci halaccin hukunta waɗanda ake tuhuma da uquba domin Annabi sallama da ya kama Kinana ibn Abil Huqaiq da tuhumar ya boye dukiya bayan an yarjejeniya akan kar a boye sai aka samu ya boye gwalagwalai da dukiya ta Huyay Annabi alaihi salatu wassalam yayi umarni aka masa hukunci aka kashe shi wannan kuma shine zaman lafiya duk lokacin da za a kama mutum da kazamun laifi mai barazana wa zaman lafiya kuma a kyale shi to anan jama'a sun saka dan ba na tashin hankali a tsakaninsu to duk mace amana wanda baya son zaman lafiya mai neman jina nan bayan Allah mai neman dukiyar bayan Allah ba tare da hakki ba mai zuciyar mugunta da keta to irinsu shugabanci mataki yake dauka a kansu na uquba su a rabu da su masu sha'awar irin ayyukansu kuma ai musu wa'azi ya zame musu darasi da izina amma in dai mai laifi zai dinga samun daurin gindi laifi ne da an rubuta shi laifi hukuncinsa kaza kuma a samu mai irinsa a yi magana kawai a waya shikenan magana ta kare to mutane ba su zauna lafiya ba kuma ba su nemi zaman lafiya ba babu dalilin da zai sa a ce wanda ake tuhuma ba kun tuhuma ba aka kama shi da laifi laifin nan kuma doka ta ce hukuncinsa kaza kuma amma ya share shikenan sai a yi magana kowa ba ya son a yi hukunci a nasa kowa ba ya son a hukunta nasa to kai ma ba za ka zauna lafiya saboda na wani ne zai ɗauki ranka
non ne zai salwantar da dukiyarka innaka dan shagwabar da ka hana masa hukunci wani yana da irin sa shi kuma wancan kanka zai yi dan haka dukiyarka tana cikin barazana jininka yana cikin barazana iyalanka suna cikin barazana dan haka gatar da manya suke nuna wa yan ta'adda nasu na jikin su to ita ce take dawo musu in kunne ya ji jiki ya tsira annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin dan ta'adda mata kike dauka akan sa dan a zauna lafiya Allah ta'ala ya ce wa fil qisasi hayatu ya ulil albabi in za ku yi qisasi za ku rayu sai ya kira amma masu hankali Allah ka sanya mu cikin masu hankali Allah ka ba mu kariya ya Allah ka tsare mu ya Allah ka amintar da mu a wannan kasa ta mu ka ba mu lafiya da zaman lafiya abinda muka daidai ubangiji Allah ka ba mu ladan sa kuskure Allah ka yafe mana wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.